sarauta ne. Shin mai gida yana nan ko da zana ni sai na kira sarki wasan ganayya jagora ne na Mambila dan baiwa. Sardaunan Mambila ne kuma ta kamar mutane ka zaganayya Allah ne kare lafiya zaki yaya Salim Goje mai tarbiya gidan ku an maka gata da ka lafiya makiyan kasu da bacci sai muka barta dariya kake mu kuma mun ganka mun rike maka hannu in tafiya kake hannayen ka cike baka da hannu yaya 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 Salim yayin yaya kai dace ya wisa dan tafiya ne rinduna mai kau da hawaye ga dodo ba na gudu ba ka za zakara hana jara ta kamar da ba girman ka ga al'umma kana son kowa bismillah sarki tabarakallah mai kowa da komai gaba wannan naka mai kwana na sallah yaya Salim Goje Iyasu kai ni bai na sansa albakar gwannaida baban Hasiya mama mai gidan ajiya shafa angon Hafsat Kamal Allah shi yayi ma mulki yayi sarauta yayi aiki yayi makaho yayi mulki yayi Salim mai alkairai gashi yayi ilimi sosai kun ga shi din sarki ne mai sarauta mai mulki mai ibada mai aiki mai matasa mai kirki mai garamci gun aiki sannan future leader ne political supporter mu mai gida mai gida mai gida na gaida ka mai gida na sarama mai gida bujumin zaki mai kirari gun zaki gunka na zama dan aiki idan na ki kasara ne makiyaya ka kare ne